Hausa Zone TV tashar al'umma. Ba shirin gudu ne ba, ba abun bura ne ba, ban shiga na yare ba, wanke mai ji dole ba. soyayya kawai nake nema. Ba fa yaudarar ki na zo ba, Kamin na ba shirin gudun ki na yau ba. raka ni Gida to ban ki hirarta ki gida ba, raka ni gida to ban ki shiri da na nan ba. ba za ka ki ba. Ban kiran wata da salo ba, domin lafiya nake wa adona. So baya kin haɗe da Da mazanyi kwarai da kwarai. Inda kuke gani kuna kallo yanda wata zazzafar wata yarinya wadda take aiwatar da wata shasharawa akan wakar kawo dan sarki wadda ya aiwatar da ita mai suna soyayya. Gaskiya wannan waka ta yi bajinta sosai wanda hakan ne yasa take taka rawa kamar yadda kuke gani tana taka rawa bisa salo domin ta ji daɗin wannan waka kuma sanin kan kun san wannan yarinya yar gata ita yar gala ce kuma waka ba a sata a gidan gala har sai mawaki ya kai sai ya kai to wannan wannan hakan ne ya saka ta ɗauki wannan zazzafin waka ta yi amfani da wannan waka akan fulo domin ta ƙara nuna wa masoya kuma ma'abota sauraron waƙoƙin kawo ɗan sarki domin ya rika jinjina kuma sai na ƙara jin farin ciki akan haka kalli yadda take rawa tana taka rawa domin waƙar ta mata daɗi kuma da ke cikin burgewa bisa salo da ma'ana ku kalli da yadda take aiwatar da abubuwanta hankali a hankali gidan gala kuna kallo kuna ganin yadda take aiwatar da akwai yayin da ma suke magana akan cewa wai wannan namiji ne wanda yake da wannan a'a ba namiji bane mace ce wanda ai gashi nan akan idan ku kuna kallo yadda take motsa jikinta duk dan harkar nema don harkar ta samu abinci kowane irin lokaci rayuwa takan iya canja bawansa daga irin yadda yake gudanar da yanayin rayuwarsa a irin yau da gobe duk da an ce yau da gobe ta Allah ce babu wanda zai iya wuce kaddara wadda a wakar wani mawaƙi wadda garzalimi ko ake cewa a wani shirinsa mai suna indarai wanda ake cewa indarai na sani akwai rabo yana zuwa inda dai na sani ne akwai rabo yana zuwa maza inda dai akwai rabo duk mai nema zai tarar da shi wanda ya tawakkali da kaddara zai samta gomashe Allah ke juya lamura yau mu ne ke yin bara a nan kuna ji kuma kuna saurara ita rayuwa babu yadda ba ta juya wani wasu sai su rika kallon yan gala mahaukata ne wasu suna musu wani irin kallo a'a harka ce ta nema harka ce ta rayuwa idan baka taya bawanka da addu'a ba to bai kamata a ce ka tura masa izgili ko kuma zagi akan ka zage shi ba Allah ubangiji ya samu dace Hausa Zone TV tashar al'umma.